أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin faduwa ta fuska. Ga abin da Shafi Gani Annabi da su ya fassara a cikin littafin su Tadiru mujalladi na farko a shafi na 299 babul kafi babi da yake magana akan harful kafi yake cewa faduwa ta fuska mutum ya tashi zai faɗi ya kifa ta fuska. Ga abin da Shafi Gani Annabi da su ya fassara ya ce wannan bata ne daga shari'a. Amma an kawo aya da ta zo a cikin suratul namli a sura aya ta 27 wa man ja'a bi sayyi'ati fakubadu juhum finnar ya kawo wannan aya ya fasara cewa to hakika kila duk wanda ya fada a ƙasa ta fuskarsa miwa kila matsala zai samu miwa bata zai yi wadda wannan bata za ta kai shi zuwa wuta wallahu a'lam. Masoyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi